aya ye ne do ba rabona ba aya re ba asiri ba bai zama rabona ko ɗaya ba aya re ba zai zama asiri ba kuma koda da na tafi na san bazan gano daidai tun da zuciyata har ba je bidarsa ko bari ba aya ban je bidarsa ko ban kai ba ko da idanuwa ba su so ba so bai zama mafarki ba ba zan kira shi almara ba shi ba zai raga warai ko ɗai ba ba zai raga warai ko ɗai ba na san yana raina har ma cikin jini na motsi na zuciya ko da idanuwa na ba sa kisan ganin mai so ba aya ban yi karfin da za na ture gaskiya ba ban ga zuciyar da za ta jure damuwa inda da so da soyayya ni ba zan ki jure kyara ba kuma dukkan wuyar da ke hanya ba za na juya baya ba da so ne ya zama dafina ba zan ki ba da raina ba ko za na ba da raifansa ban ce na yau ba kuma roman da ke cikin kauna daɗi bai kai shi daɗi ba ni soyayya ku kaudara da jayayya niyar da na ɗauka zan miki dukkan soyayya da an gano ni a ce da ni mayan soyayya tunda dai na gane farar aniya ce lana zo karki ja da baya komai tsaho na lokaci ni dai za na jure jinya ke ma ki sa a ranki abadan to ba batun musaya lalle to soyayya mana rana inde zuci za ta jura kuna kan so mu za mu jura kuna na yarda na amince da ki zam sinadarina a gare ki nai ta kauna har na koma ga kalikina daure ki wani dama kada rai ya dinga kuna ni dai kama hannuna to karki bar ni rana domin gare ni kullum ke ce a nazarina kuma na sanar da duniya ke ce a kudirina